Labari na 76. Hikaya mai ilmantarwa. An yi wani malami mai hikima da ya so ya koya ma almajiransa zaman duniya da halin jama'a. Bayan sun gama karatu har an yi addu'a za a watse, sai ya ce kowa ya zauna a mazauninsa, kada kowa ya tashi. Ya sa aka ɗauko masa wani farin ƙyalle, ƙyallen fari ne ƙal, ya sa aka buɗe shi a da'irar ɗaliban nasa. A tsakiyar ƙyallen baka ganin komai sai wani ɗan ƙaramin ɗigo baƙi da sai ka ƙura ido sosai za ka iya ganinsa. Ya kalli almajiran nan ya ce musu, me kuke gani a jikin wannan ƙyallen? Kowa a cikinsu ya duba sai ya ce, na ga ɗigo baƙi. Har aka gama zagayawa kansu gaba ɗaya, amma kowa babu abin da ya gani banda wannan ɗigon baƙin nan. Duk suka gama gaba ɗaya, sai ya kalle su, ransa a ɓace ya ce musu, wannan shi yake nuna mana halayyar mu ta ɗan adam. Yanzu babu wanda ya kalli farin da shi ne kashi 99.99 cikin 100 na wannan ƙyallen, sai baƙin kawai kuka lura da shi. To a rayuwa ma haka muke, dukkan halinka mutane ba su kallonsa, su dai ko da yaushe kuskurenka suke gani. Malamin ya ci gaba da yi musu nasiha yana cewa, ya kamata mu riƙa yi wa juna adalci, muna kallon alherin mutane fiye da ɗan ƙaramin aibinsu, domin mu ma muna fatar wasu su yi mana haka. Ku tuna, tun bayan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam babu wani mutum da aka yi wanda baya yin kuskure, kowa ka gani da irin laifin da yake yi wa Allah. Idan kuwa muka rufa wa junanmu asiri, to lallai Allah zai rufa namu.